Aba da Allah, kin dame ni kece to kecewa. Kan bala'i, ji mu da yarinya, ke yaushe na zo na same ki na ce ina son ki, da wai har za ki ce ke ce muradina. Kaga kai ka same ta ka ce kana son ta. Kai fresh emiya, ni ma fa na iya faɗan na ma fi ka zafin kai fa. Billahi lazi yaushe na zo na same ka na ce ma ina son ta. Yar mutan gwamba zo ki gaya mai in son ta nake in ma ba son ta. Kai, ai babu wannan rabon ma yan mutan gwamba. Babu wannan rabon ni da ke kawance muke babu soyayya a tsakaninmu kwata-kwata ki daina lissafinta. Saboda in mun yi soyayya za ki iya cin amana ta ko in ci amanar ki ko ba gaskiya ba. Ni ba zan ci amana ba. Kai, wallahi ban yadda ba ƙarya kike na san ki tsaf ke ma kin san ni saboda haka kin ga tafiya.